malam yana magana ta karshe na cewa yau akwai waɗanda suke murna a cewa shi ya mutu, akwai waɗanda za su yanka raguna su yanka shanaye su yi rawa wai saboda dokta ya mutu, Dr. Idris ya koma ga Allah. Ya ce wannan ba komai bane, ai kai ma ba za ka dawwama ba. Mota da za a do da gawan Dr. Idris baka sani ba ko an jima kai za a doko ka cikin wannan mota. Watakila yana rayuwa kawai kai ma kana rayuwa. Ya dasa aya ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Dokta ya cewa fasatadhkuruna ma aqulu lakum, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dokta ya ce ya ku mutanen Bauchi, in da'awan tauhidi na ne ya gagare ku, in da'awan tauhidi na ne ya matse ku, kuna bukatar rayuwa akan bid'a da shirka da bala'i, kuna bukatan na mutu na tafi wai ku yi shirka a doron kasa, kuna bukatan na mutu don ku shantale a rayuwa ku yi murna ku ji dadi. Yace fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wallahi wa'azi da nake muku na tauhidi akwai ran da za ku tunawa, akwai ran da za ku tunawa ku ce ashe wani kan gaskiya yake. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Yace dukkan zafi da nayi akan da'awan tauhidi akwai ran da za ku gane, akwai ran da za ku tunawa, amma watakila ku tuna a duniya ku koma ga Allah subhanahu wataala, to rayuwa ta yi rabo. Idan ko ba ku tuna a duniya sai kiyama, to kun yi asara. Allah ka kare mu. Yace fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dakta yace za ku tuna da abin da na gaya muku, ku tuna da wa'azi da nayi, ku tuna da da'awan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ku tuna da da'awan tauhidi da yakan bid'a da shirka. Amma ni dakta wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah. Mutane nawa ne suke da ikon taimakon dakta a rayuwarsa ba su yi ba? Mutane nawa ne suke da iko su tunki da bala'i gabarinsa ba su yi ba? Suna gani ya fai kwarai, suna ga ya masa mana mutane nan ba kwarai. Dakta ya tafi lahira amma bai je da kunya ba. Dakta ya tafi lahira ya mutu akan tauhidi, ya mutu yana da'awa, ya mutu yana kira zuwa ga Allah, ya mutu yana zuhudi, ya mutu yana mai tsoron Allah ga zahiri da muke gani, amma batini ya saura ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yi jinkan Dr. Idris. Jiya marance da aka breaking news mutuwan dakta, wayoyinmu na ta basa, wayoyinmu na ta kara, wai shin da gaske ne har wanda ke tunani dakta ya mutu? Wallahi sanda zukatansu su girgiza. Dakta na bar duniya, duniyan Bauchi na girgiza, duniyan Najeriya na girgiza. Ka duba da zu karfe 10 da aka yi jana'izar dakta, ka duba da zu da aka yi jana'izar dakta, zaka tabbatar hatta makiyan dakta suna cikin wannan sau, har waɗanda suke burin mutuwarsa suna cikin wannan sau, suna masa sallah. Allah mun roke ka, ka jinkan Dr. Idris. Allah ka ji kan Dr. Idris. Jama'a ba ku ci amin? Allah ka ji kan Dr. Idris. Allah ka sa da'awa da na tauhidi, Allah ka sa sun bisa. Ubangiji Allah ka rullube Dr. Idris da rahamanka. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka amshi bakoncin Dr. Idris. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi a sa'a. Allah ka sa Dr. Idris ya tafi da imani. Allah ka sa yaddade ne a wurinka. Allah ka yadda da aikinsa, ka yadda da da'awarsa. Allah ka sa wannan farkon dare da zai kabari ya fiye masa dadi da dukkan rayuwa da ya duniya. Ya Allah ka sa da'awarsa ya debe masa kewa a kabari. Allah ka sa da'awan dakta ya debe masa kewa. Allah ka sa da'awar dakta ya debe masa kewa.